jama'a suke tararraki a wurare da dama, wato wanda ya shafi maulidi na haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana karanta alkur'ani, ana karanta tarihin manzon Allah da kuma hadisansa da kuma halayensa kyawawa. Lokaci ne wanda ya kamata a al'ummar ƙasa baki ɗaya a yawaita addu'a saboda hali da ake ciki na buƙatan ci gaban ƙasa da kuma wato sauƙi wajen al'amarin rayuwa na tsadan kayan masarufi da sauransu, da kuma abun da ya kasance ya shafi tsaro na ƙasa, wanda wasu sassa na ƙasar nan ana samun waɗanda suke tada ƙayan baya da kuma ɗaukan mutane kamar kidnappers da sauransu, da kuma tarbiyya na samarin. Kuma ina kira da babban murya a cewa duk inda aka je wajen taro na addini ya kamata a gargaɗi samari, a nuna musu muhimmancin rayuwarsu ta duniya da kuma ta lahira ɗin, su nisanci shaye-shaye, su kuma dage da ibada, wanda shine zai inganta musu rayuwarsu, su yi kyakkyawan ƙarshe, a samu kuma rayuwa kyakkyawa. Allah ta'ala yana faɗi a cikin alkur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Ce idan bayina suka tambaye ka ya annabin Allah, Allah yana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam, idan bayi sun tambaye shi game da Allah, cewa Allah yana nesa da su ne sai sun yi ihu za su kira shi a can nesa, ko kuma a'a yana kusa da su za su yi munajati ne su gana da shi. To Allah ta'ala ya ce ina kusa kuma ina karɓan addu'an duk wanda ya roƙe ni. Saboda haka a ƙasar mu tana buƙatan addu'a sosai. Addu'a Allah ya sanya imani a cikin zukatan waɗanda suke mana jagoranci baki ɗaya. Allah kuma ya sanya musu kishin ƙasar mu ta Najeriya, da kuma Allah ta'ala ya sanya musu tausayin talaka, samu su gudanar da mulkin su a cikin yanda ya dace. Saboda haka addu'a muhimmiya ce. Duk inda aka yi taron kafin a tashi yana da kyau a yi addu'a na neman zaman lafiya da ƙarin ci gaba, da kuma neman Allah ta'ala ya kawo mana sauƙi na rayuwa, da kuma Allah ya kawar mana da waɗanda suka kasance suna tada ƙayar baya, da kuma waɗanda suke fashe-fashe da kame mutane da cutar da su ta wajen karɓan kuɗaɗensu da sauransu. Malam, ganin wannan wata na maulidi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na'am, wani kira za ka yi wa ɗaukacin al'umma musulmai su kasance masu amfani da su koyi da halayensa? Masha Allah. A dama hadafi babba na faɗan tarihin annabi sallallahu alaihi wasallam shine kyawawan halayyarsa, wanda ya kasance abu ne abun koyi. Allah subhanahu wataala da kansa ya yabe shi, ya ce wa innaka la ala khuluqin azim, hakika kana kan manyan halayya kyawawa. Sannan kuma yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmil akhir. Duk wanda yake kauna yake fatan ya samu Allah subhanahu wataala a cikin lafiya kuma ya samu aljanna, to yana da abun koyi. Annabi sallallahu alaihi wasallam role model ne, wato abu ne wanda ya kamata a yi koyi. Manya-manyan halayyarsa guda uku wanda sayyida Khadija ta faɗa muhimmi ne a rayuwarmu na yanzu da kuma rayuwar wanda ma suka gabata da wanda za su zo a gaba. Wato lokacin da ya zo ya ga mala'ika Jibrilu gani na farko, ya kasance yana cikin zazzaɓi, jikinsa na karkarwa, ya zo yana ce mata zammiluni zammiluni, ki lullube ni ki lullube ni. Ta lullube shi sai yake ce me ya same ka da mijina? Sai yake ce mata kai, yana ganin fa kaman shaidanu suke su taɓa. Ta ce wallahi mai hali irin ka shaidanu ba za su taɓa shi ba, saboda halayyar da kake da su. Na farko ya ce tasilur rahima, ta ce sai sahilur rahim, kana sadar da zumunci. Sannan kuma wa tasduqul haditha, kana faɗan gaskiya. Sannan wa tahmilu kalla, kana ɗaukan ɗawainiya. To wayannan abubuwa guda uku idan mutum ya tattara su, ya tattara halayya kyawawa wanda kuma zai sa shi ya aikata duk sauran ma. Indai har mutum ya kasance yana sada zumunci, yana tausayawa na sama da shi, iyayensa yana kula da su, yana kula da matansa, yana kula da yaransa, yana kuma sada zumunci da 'yan uwansa, sannan kuma yana musu alheri gwargwadon iyawansa, sannan kuma yana faɗin gaskiya. Duk abun da zai faru tattare da rayuwarsa, gaskiya ita ce kawai a gabansa, baya ƙarya. Sannan kuma ya kasance yana ɗaukan ɗawainiya na waɗanda Allah ta'ala ya sanya a ƙarƙashinsa da kuma waɗanda suke raunana. To wayannan halayya manya-manya guda uku
ya kamata ya zamanto kowane musulmi baligi ya kasance a cikinsa. Saboda haka wannan kira ce ga dukkan al'umma cewa halayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muhimmai wanda kake jin su to kai kokarin dabbaka su, bi ma'ana kai exercising nasu, kai aikata su, kai acting, ya zamanto ba faɗi kawai a baki ko kuma ka ji tarihin ya wuce haka ba. Abin da ya haramta kuma sai ka hannu daga gare shi. Fata na ƙarshe shine in ga ƙasa ta Najeriya a cikin ƙasashen da suka ci gaba a duniya, da kuma in ga shugabanni na Najeriya kasance masu adalci, su kasance waɗanda talakawa ke murnan ganin su, suke fatan ganin su, ba sa zagin su. Fata na shine in ga ƙasar nan babu bandits, in ga wannan ƙasa gaba ɗaya babu masu kidnapping, in ga samarinmu gaba ɗaya suna sana'a. Wannan ita ce babban fata a gare ni. Masha Allah.